أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ci gaba da karatunmu na mu'amalat inda muke ta kawo sharuɗa na sai mutum ya cika su ne za a iya yi kasuwanci da shi, a siya kaya a hannun shi ko kuma a saida mushi. To a yau muna ɗauke da sharuɗa na su kayan kansu, karan kansu, wane sharaɗi ne sai kaya sun cika su a musulunce, a doka ta shari'a ta musulunci, sai kaya sun cika su sannan ne za a iya a saya, sannan kuma za a iya a saya. shine yashtaru fil iwadaini khamsatu umurun, an sharɗanta a cikin nau'in kaya wanda za a iya a saida kayan kasuwa, an sharɗanta abubuwa guda 5 wanda he idan sun cika su ne za a iya a saida su, sannan kuma za a iya a saye su. al'awwal na farko, al'ilmu bi miqdari kullum minhuma, ya kasance ka san kana da ilimi ko kana da masaniya a yawa ko kima ko adadi na dukkanin abin da za ka saya. Ma'ana idan ya kasance abu da guda ɗaya ne za a saida shi, to kafin a ƙulla cinikayya ɗin kasancewa guda nawa ne za ka siya, sannan kuma duk guda ɗaya nawa ne kuɗin shi. Haka nan ma idan za ka saida, dole ya kasancewa wani irin nau'i ne na kuɗi za a baka, ko kuma menene za a baka a makwafin abin da kai ka bada. To shine aka ce al'ilmu bi miqdari kullum minhuma, ka san miqdari ko ka san adadi ko ka san kima na kowane ɓangare. Ma'ana mai saidawa ya san me za a bashi na kuɗi, ko kuma wani aiki ne za a yi mushi ko makamancin wannan a matsayin abin da ya bada. Hakanan shi ma wanda zai saya ya san cewa wani irin nau'i ne za a bashi, wani irin kala ne, wani irin adadi ne, ko wani irin yawa ne yake da shi. bima yuta'arafu taqdiruhu bihi, daidai kwatankwacin abinda yake a bisa al'ada ake sanin yawan shi. Misali idan fili ne za ka saya, to a bisa al'ada ana auna shi ne da tape. To idan da tape ne ake auna shi, kasancewa mita nawa ne za ka saya tsawon shi, faɗin shi ma mita nawa ne. Idan kuma ana auna shi ne da ƙafa-ƙafa feet, to kasancewa ƙafa nawa ne ka saya ko ƙafa nawa ne za a saida maka. Hakanan idan kuma auna shi ake yi, kasancewa kilogram nawa ne za a baka, ko kuma misali ana irga shi ne ɗaya, to kasancewa guda nawa ne za a baka. Shine yace bima yuta'arafu taqdiruhu bihi indal bai'i, kamar yadda yake a bisa al'ada yadda aka san ana auna shi, to kasancewa a auna a guda nawa ne za a baka a bisa a wannan awon na al'ada. Minal wazani, sawa'un wazani ne ake auna shi a kilo na sikeli, awil kail, ko kuma a kilo ne ake auna shi, awil addi, ko kuma ɗaya ake irga shi a saye shi, awil masaha, ko kuma auna shi ake yi da tape ko makamancin wannan. To dole ne kasancewa miƙidarin abin da za ka saya, sannan kuma kasancewa miƙidarin abin da za ka saida. Wannan sharaɗi ne. A thani, sai sharaɗi na biyu, al-qudra ala iqbadihi, ya kasance kana da iko ka kama wannan abin a hannunka. Ma'ana ya kasance a ƙarƙashin ikonka, a mallakinka, ƙarƙashin tasarrufinka, ya kasance haka, to sannan ne za a iya ƙulla cinikayya. Ma'ana cewa ga mai saye ɗin ko mai saidawa ɗin, shi mai saye idan ya sayi wannan abin ya zama zai iya karɓa abin a hannun shi idan na riƙewa ne a hannu. Idan kuma ba na riƙewa a hannu ba ne ba, ya kasance yana da iko da wannan gurin, ko yana ƙarƙashin mallakan shi, ba a ƙarƙashin wani ba ko kuma hannun wanda ya saya a hannun shi.
sannan shi ma wanda zai saida ya kasance zai iya damƙan wannan abin ya kawo ma wanda ya saya, dole zai kasance haka. Wa illa idan duk waɗannan sharuɗin idan ba zai yi ba ya iya rike shi da hannun shi, baƙalal bai'u, to wannan kasuwancin ya lalace. Ma'ana wannan shine ake ce ma kada ka sayi biri a sama, kamar siyan biri a sama. Kaga ai wanda ya saida maka bai iya kama ɗan birin ya baka, haka nan shi ma wanda ya saya bai iya kama shi ya kai shi gida. To kada ka sayi biri a sama, duk abin da za ka saya ka saye shi hannu da hannu, za a iya ɗaukar shi a baka. In guri ne a mallaka maka shi ya zamana yana ƙarƙashin ikonka. Illa an ya dumma ilaihi ma ya tamakkanu min taslimihi wa yakfi tamakkuni min intiqali ilaihi al'iwad, ko kuma ya kasance a haɗa shi da wani abu wanda shi wannan abun za a iya a sallama shi, ma'ana a ba da shi a hannu ka rike shi tare da wancan abun wanda shi kila misali ba za ka iya ka rike shi a hannunka ba, to zai yi a haɗa maka biddamima kenan, ma'ana a haɗa shi da wani abu wanda shi wannan abun za ka iya ka rike shi a hannu, za ka iya ka mallake shi, za ka iya ka sarrafa shi. To idan aka yi wannan, to shi ne za a iya a saida maka wani abu wanda shi ba za ka iya ka kama ba. Wa yakfi tamakkun min intiqali ilayhi al-iwad min al-istilai alayhi, ma'ana sai ya zamana wannan kuɗin nan da ka bada yana a matsayin makofin abinda za ka iya kai iko da shi, da aka haɗa maka da abinda ba za ka iya ya zauna a ƙarƙashin mallakinka ba. Fa'iza ba a dabba, da a ce mutum zai sai da wata dabba a sharida wadda ta gudu, ma'ana kamar a cikin garke wata dabba ta gudu, wadda misali ba wai ta gudu ba ta tafi daji, ma'ana kamar ta gagari wanda yake da ita, ma'ana bai iya sarrafa ta, bai da iko da ita, ma'ana ta fi ƙarfin shi. Wa kana al-mushtari qadiran ala akhziha, sai shi kuma wanda ya sayi wannan dabbai zai iya kama ta, ma'ana zai iya sarrafa ta, zai iya iko da ita. Shi ainihin mai ita bai iya kama ta, ta fi ƙarfin shi, amma shi kuma wanda ya siya zai iya kama ta, zai iya sarrafa ta, duk ma inda ta shiga zai iya bi ta ya kamo ta, shi yana da wannan ƙudurai. Sahal bai'u, to a wannan guraren zai iya yiwa a kasuwanci, zai iya yiwa a saida ta, kasuwancin ya inganta. Ma'ana idan shi mai ita bai iya kamo ta tunda ta fi ƙarfin shi, amma shi wanda zai siya zai iya je ya kamo ta, sannan kuma zai iya juya ta yadda ya kamata. To a nan guraren za a iya a kasuwanci, a nan guraren za a iya a saida mai ita ko ba tare da wata mushkila ba. Sai sharaɗi na 6, wanda shi ma sai idan abin da za a saida ya cika shi, sannan ne za a iya a yi siya ko a saida. Ma'arifatu jinsihi, ka san irin jinsin abin da za a saida maka. Kamar yadda muka sani cewa idan muka ɗauka tun daga kayan abinci, nau'i ne kala-kala. Mu ɗauka daga masara, masana sun tabbatar da cewa ba kala ɗaya ba ce ba nau'i ɗaya ba ne ba, nau'i ne daban-daban, ga su nan kala-kala. Hakanan ita ma dawa nau'i ne daban-daban. Kamar masara ma tun tashin farko za ka iya cewa akwai fara akwai ja. Hakanan akwai masara yan ƙananu wadda ake yin guguru, hakanan akwai wadda ake yin tuwo. Wadda ake yin tuwo da ita ma nau'i ne, akwai manya akwai ƙananu, ga su nan kala-kala, kaga nau'i ne daban-daban. Hakanan idan muka ɗauki shinkafa, ita ma haka take, akwai doguwa akwai gajera, akwai mai ƙiba akwai siririya, ga su nan kala-kala daban-daban. Dawa akwai ja akwai fara akwai baka, ga su nan iri-iri daban-daban. Haka nan muka koma jinsin dabbobi, shanu akwai normal shanu mai ƙaho, akwai shanu mara ƙaho irin bokale, ga su nan iri-iri daban-daban, akwai fari akwai baki akwai ja, nau'i ne daban-daban. Haka nan idan ka koma sutura, nau'o'ikan yadika ga su nan iri-iri daban-daban, akwai kashmir akwai lana akwai ɗan madina, ga su nan iri-iri daban-daban. To ya zamana dukkanin wani abu da za ka saya
ka san wani irin nau'i ne za ka saya. Haka nan shi ma idan za ka saida dole ne ka sanar da wanda zai sayi abin ga irin nau'in abin da zan saida maka. To wajibi ne ma'arifati jinsihi, ka san jinsin abin da za ka siya, wa khususiyatihi, haka nan ma kuma ka san khususiyar da abin da za ka siya yake da ita. Misali idan kamar sanuwa ce za ka siya, za a faɗi maka wata khususiyya wadda wannan sadin yake da ita. Kila misali in mace ce a ce maka kila tana haihuwa bibi ne ko makamancin wannan, sannan kuma kila za a iya ce maka tana da jimurin huda makamancin wannan, sannan kila za a iya ce maka lafiyayya ce, tana jimawa ba ta yi rashin lafiya ba da sauransu. To ire-iren wannan za a iya faɗi maka khususiyya na irin abin da za ka siya. Allati takhtalifu biha alqiyam, wanda wannan khususiyya zai iya ya zama akwai bambancin kima na kuɗi ko makamancin wannan na yadda za a saida ta. Misali kaman idan ya kasance kai manomi ne za ka siya sanuwa domin huda, to amma sai a gwada maka wani shanu a ce maka kaga wannan sanuwai za ka iya ka daɗe kana huda da shi a yini bai gaji ba. To kaga a nan guraren yana da wata khususiya wadda wani san shi kuma bai da ita. To a nan guraren kimar shi ta kuɗi za ta iya bambanta da wani san wanda shi bai da jimurin wannan abin da za ka yi da shi. To idan ka sayi wanda bai da jimurin wannan hudan, kaga kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu ba, to za ka iya kai ƙarin kuɗi domin ka samu wanda kwalliya za ta biya maka kuɗin sabulu. To saboda wannan kususiyar da yake da ita yasa yake da wannan kimai, da gara ka siye shi a haka domin kwalliya ta biya kuɗin sabulu. To shine ake so, yana da bukata duk abin da za ka saida ya kasance ka faɗi nau'in jinsin wannan abin, sannan kuma ka faɗi kususiyar da yake da ita. Haka nan shi ma mai saidawa ya faɗi jinsin abin da zai saida kuma ya faɗi kususiyar abin da zai saida. Haka nan shi ma mai saye ya faɗi irin jinsin abin da yake so ya saya, sannan kuma ya faɗi khususiyya na abin da yake so ya siya. Ma'ana ya siffanta, ina son mai kaza, wanda yake da kaza, wanda yake da kaza, irin shi nake so in saya. To kaga idan aka kulla cinikayya a nan guraren abin da za a saida ya cika wannan sharuɗan, to in aka yi kasuwanci aka kasuwanci ya inganta. Za mu dakata a nan guraren. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin.